abu da ba gani kula yaro ka birge ni ba ka san abu da na da ka birge ni bai ka ce wai baba ka bai da wasa ni wata uku kuma yaro ya bar ka gashi ka nuna ko bi alhamdulillah wallahi yanzu dan Allah ya kai mu nan Monday kamar talata ne ko zan je waje akwai ATM ko It is finished. Hello ga Da kaina? wallahi dama daga duniya ne zan wuce lahira kuma na ga bayan yanzu na biyo tuni Ya kware ku ka zo lahira. Gidana? ba yaro Zauna nan. Zauna! Lahira ka zo za ka tafi ko? dama ba hanya ne sai na bi baya yau banka A yau ku ka zo lahira. Lahira da ka kira yanzu kuma za ka tafi. kana ce ka soja Zan ma a'a ɗa. Ka san menene? Kana so ka sha? zai sha To zan tambaye ka kalma uku. Idan har ka ba ansa, to zan maka sassauci ba fa zan kyale ka ba. Amma idan baka ba ansa ba, zan yanka ka. lahira Kwarai kwa. wai yana zan tafi lahira Kai! ga Wace ka miƙe? sosai Kuma ka zauna. na zuna Kai da daɗi kai ka haifi ya? Ka zo ka same ta a yanayin da ni na zo na same ka? wuga na son zo biyo express ne ashe ba hanya sai hanya lahira bula bai za hanya ba Ya shi shiga. ciki Ke shiga. Mu je. Yau za ka gane cewa Allah ɗaya ne. dama guda da ya mutu turu ba ka kura